sawun giwa take na rakumi. Alhaji Biliya Musa ciyaman fatin gongo, oga kai ɗai tilo ciyaman fati ban ga kamar ka ba. Jajirtaccen jagora ne sawun giwa fadi na rakumi. Alhaji Biliya Musa ciyaman fatin gongo, oga kai ɗai tilo ciyaman fati ban ga kamar ka ba. Jajirtaccen jagora ne sawun giwa fadi na rakumi. Alhaji Biliya Musa ciyaman fatin gongo, oga kai ɗai tilo ciyaman fati ban ga kamar ka ba. Bismillah kaliki na makagi na sirkin dare rabbana. Jajirtaccen jagora ne. Sirkin baiwa buwaye kare ni da dukkan sharrukan mai sana. Alhaji Biliya shi ne shugaba. Karɗa mini hikima na basira waka zan yi na ayyana. Jajirtaccen jagora ne. Albarkar shugaban shugaba ɗan gata sai ya dilkaulina. Jajirtaccen jagora ne sawun giwa fadi na rakumi. Alhaji Biliya Musa ciyaman fatin gongo, oga kai ɗai tilo ciyaman fati ban ga kamar ka ba. Labarin zuciya babu shakka fuska ce ta kan bayyana. Jajirtaccen jagora ne. Jajirtaccen jagora kai ne oga duka sun jinjina. Alhaji Biliya shi ne shugaba. Allah karke yake maka komai ka wuce duk sanin masana. Jajirtaccen jagora ne. Ƙaryar makiya su kamo ka oga ya za su yi ikon rabuna. Jajirtaccen jagora ne sawun giwa fadi na rakumi. Alhaji Biliya Musa ciyaman fatin gongo, oga kai ɗai tilo ciyaman fati ban ga kamar ka ba. Alhaji Biliya oga ciyaman fati ban ga tamkar ka ba. Jajirtaccen jagora ne. Kafin gogo da kewayenta a Kano ma duka ne ja gaba. Alhaji Biliya shi ne shugaba. Dan ba ka nuna sanya wajen yin aiki ko ka kai fargaba. Jajirtaccen jagora ne. A wajen kyauta kana da shaida oga na ba irin nasu ba. Jajirtaccen jagora ne sawun giwa fadi na rakumi. Alhaji Biliya Musa ciyaman fatin gongo, oga kai ɗai tilo ciyaman fati ban ga kamar ka ba. Taka ɗaiɗai ciyaman Allah ya tsare ka ya kare jan lokaci. Jajirtaccen jagora ne. Oga Alhaji Biliya miƙinka ilahu ya fi dahi hayyaci. Alhaji Biliya shi ne shugaba. Dan kai ba su bane a ranka alkhairi ne kake kullici. Jajirtaccen jagora ne. Ai kaga ba za su ja da kai ba in sun isna cikin firgici. Jajirtaccen jagora ne sawun giwa fadi na rakumi. Alhaji Biliya Musa ciyaman fatin gongo, oga kai ɗai tilo ciyaman fati ban ga kamar ka ba. Kan fa a haifu mai sabulu bar bela dai take nan a fes. Jajirtaccen jagora ne. Korar akuya ake wata riya ita ko kaza a ce mata Alhaji as. Biliya shi ne shugaba. Ogana mai gida ubana MC kowa ya ce kullata. Jajirtaccen jagora ne. Na abba gida farin gwamna zuwan kakanan mutaka rafe. Jajirtaccen jagora ne sawun giwa fadi na rakumi. Alhaji Biliya Musa ciyaman fatin gongo, oga kai ɗai tilo ciyaman fati ban ga kamar ka ba. Bangon suka yi kake ciyaman kowa ya matso ka zai ɗanɗana. Jajirtaccen jagora ne. Mai kishin al'umma da ƙaunar manzo oga sai na bayyana. Alhaji Biliya shi ne shugaba. Bacirawa ka zamo madubi fitila hasken ka ya
Alhaji Biliya shi ne shugaba. Ciyaman fati ungogo alfaharin mu kwarai muna ji da kai. Jajirtaccen jagora ne. Na sani wakili oga Aminu Sa'adu kwarai yana ji da kai. Jajirtaccen jagora ne sawun giwa bada na rakumi. Alhaji Biliya Musa ciyaman fatin ungogo. Oga kai dai tilo ciyaman fati ban ga kamar ka ba. Alhaji ɗaya ya buci a man yamsin waka ina gaida kai. Jajirtaccen jagora ne. Na sani wakilin jarumi na ungogo da mun ji birse da Alhaji kai. Biliya shi ne shugaba. Mai kyauta baka yin gazawa fatirawa du muna ji da kai. Jajirtaccen jagora ne. Alhaji ɗaya ya buci a man ambasa da sai da kai sai da kai. Jajirtaccen jagora ne sawun giwa bada na rakumi. Alhaji Biliya Musa ciyaman fatin ungogo. Oga kai dai tilo ciyaman fati ban ga kamar ka ba. Shi kukan kurciya jawabi haka yan magana suke yin fada. Jajirtaccen jagora ne. Yamzin waka na mai gida Alhaji Biliya batirawa gida. Alhaji Biliya shi ne shugaba. Dai waka ta mai gida na ce MZ bani